To fa, ana wata ga wata. Shin yaushe ne Murja Kunya ta fara yin wa'azi? Kuma shin menene abin da Murja Kunya ya sa take bayyana kalamai irin wannan a shafin social media? Wasu sun bayyana cewa na daga cikin yanda Hawan Sadiya Haruna ya mutu tsakaninta da Jifar Shamil da kuma inda ta bayyana cewa Zamlolus baya aiki. Ta dai Murja Ibrahim Kunya ta bayyana kalamai kamar haka, a inda ta bayyana cewa a duk lokacin da ya kasance mijinki baya miki abin da ke buƙata, kawai ki fito fili ki gaya mai ya sallame ki domin hakan zai fi alkhairi akan cewa kina da aure sa'annan kina biye-biye. Amma sai dai mutane da dama sun kalla hakan a matsayin cewa abin da ta bayyana fa gaskiya ne kuma sannan hakan ya fi alkhairi a cikin rayuwar mutum. Amma sai dai akwai wani abu ɗaya, ita kanta har yanzu ta kasa samun mijin da ta aura, amma shin ta yaya ta fito ta gaya mutane wai idan har mijinki ba miki abin da ke buƙata ko ki ce ya sallame ki. Hakan kan ƙara kawo yawan rabe-raben aure da ke faruwa cikin arewacin Najeriya. Daman dai muna daga cikin mutanen da aka fi yin sakin aure da kuma yawan aure a cikin arewacin Najeriya ɗin. Amma ita kuma a ganinta nan wata dabara ta fito musu da su, sannan ita a ganinta nan magana ta yi ta hankali. Sai dai me? Wannan kalaman nata na da alaƙa da Sadiya Haruna da kuma Jifar Shamil. Domin me? Domin ita ta fito ta bayyana matsalar Jifar, shi ma ya fito ya bayyana matsalar ta da kuma inda ya bayyana cewa shi fa lafiyar shi lau, ba abin da ke faruwa, kawai da tana so ta rabu da shi ne kuma sa'annan ta rabu da shi. Amma ita Murja Ibrahim Kunya bayyana kalamanta tana ganin cewa tamkar hanya ce wanda ta kawo ƙarshen yanda mata suke biye-biye a gidan yanda mata za ka wasu da aurensu amma suna yawan fasikanci. Hakan ya sa take ganin cewa gwanda a ce sun bar gidan mazajen sai su yi aurensu a can ba tare da sun ɗora kansu wani laifi akan wani laifin ba.